kuma dole ne kowa ya sauke nauyin da ke kansa na taimakon sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karka bari tsuntsu ya fi ka amfani a lokacin annabi Sulaiman, ya ga abin da ya kamata kuma ya san ya kamata kuma ya ce ai ya kamata. Amma kai ka rayu a cikin sunna baka tare mu sunna ko da kafa daya, kwalliya bata biya kudin sabulu. To ni kira ta ga 'yan uwana musamman matasa shine mu tashi mu taimaki sunnan nan. Duk inda ka ji wani mai fada da sunna yake, in Allah ya baka karfin ilimin tumbuke shi gaba gadi to ka tumbuke shi kawai ai gaba da shi. Duk inda ka ji sunna bid'a ta tsaya, to sai da aka kashe sunna sannan bid'a ta iya tsayuwa. Saboda haka in Allah ya baka alƙalami ko baki ko dama, ba a ce ka wuce abin da ya fi ƙarfinka ba, amma lallai ka tabbatar a ran alkiyama kana ƙoƙarin yi makanka rijista cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alfahari da su. Idan Allah bai baka daman kai da kanka ba, to ga zakunan sunnan nan ai da yawa. Ka samu malamin sunna ka kankame ma da'awarsa ka dunga yada ta. In ka sai data kai ma budurwar ka sallama, ka kuma dauki da'awan wani malami ka cilla wani gurbu tare da istighfari. So kar ya zamto sunna ba ta da kaso a tunaninka, sunna ba ta da rabo a dukiyanka, sunna ba ta da rabo a lokacinka, sunna ba ta da rabo a karfinka. Kai, dabbobi ma ba haka suke ba, tun daga huda can yayi abin da ya kamata. To da haka don Allah mu tashi da zuciyan jin, na farko za mu yi karatu, namijin karatu ba hayaniya ba. Na biyu kuma za mu taimaki sunnan nan har zuwa numfashinmu na ƙarshe, saboda dalilin da ya sa Allah ya ce masahabbai radiyallahu anhum wa radu anhu kenan. Sau da haka yana roƙon Allah ɗaukin sarki yanda ya tara mu a wannan wuri ya sake maimaita mana wannan haduwa fi jannatin wa nahar fi maka'adi sidikin inda malikin muqtadir. Insha Allah ta'ala zan nemi taimakon Allah da dukkan yan uwa mu ga yawanci gaba da ta hanyar manyan malaman mu yanda za a rinka hada irin waɗannan haduwa, tunda an ce an jibga mun inda naje nemi saukin kuma sai su ma naji sun bada ni. Amma dai Allah ya taimake mu kuma ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.